Ikara 24 TV gidan nishadi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Salamu alaikum. Haba Bature, in ta kwada ma sallama amma ba za ka ansa mun ba saboda kana karanta wannan ƙaryar banza. To ta yaya zan ansa maka? Akan me zan ansa maka? Ko a banza ga ba a samun Baturen. Tun da uba na haife ni, ya daga ni na ce mai ni boko nake so. To ko a ga ma banza nake karatu. Jahilin banza jahilin wofi. Ni kake cewa jahili Bature? Wallahi ni ba jahili bane. Ka ce kai ba jahili bane. An ba jahili ba to menene? Tobulus tu. Amma wallahi tallahi kare na mun wayo. Wallahi kare na mun wayo. 2 + 2 din ne zaka tambaye ni? 22. A ji wannan makayacin wai zai mun abun nan. An baka sata amsa kawai ka zo ka ce mun kaza. Ai na kai karatun zaka san wannan amsar daidai. Kariya kake gaya maka ayi.